ku bari ku jin gaya muku masu yin magana akan zaben da Abba gida ya ci, har in dai gawa za ta taso daga cikin kabarinta sai tafiya, to ina gaya muku za a iya karɓar wannan mulkin da Abba gida ya ci na gwamnan jihar Kano a hannunsa. Amma har in dai mutum ya mutu kenan, to Abba ya riga ya zauna akan kujerar gwamnatinsa. Wannan maganganun da kuke yi ana ɗora ku ne don ku ji farin ciki, amma bari dai in fito muku gabaki ɗaya in warware muku komai sako kuke yi. Allah ya riga ya yi ikonsa, wani bawa ya daddage tun karfinsa ya ce sai ya lalata wannan ikon nasa. Ba a shiga hurumin Ubangiji, billahi lazi idan kuka matsa kaɗan daga ikon Ubangiji, in aka takura ya kuga duk ba kwa maraye. Abban ya yi mulki, ko aure ne idan uwa ka duba ka ga ƙarfin uwa da ɗanta idan ta tsaya ta dajirce akan cewa wannan auren ba zai yiwu ba, sai ku ga Allah ya ɗauki ran uwa, sai in gaya za a yi. Ko kuma kai da ka zama ɗan kutun gayya, ka zama ciwon ido, sai Allah ya ɗauke ka ya gaya za a yi, shi ya halitce ka, to ya yi ikonsa kai ka dajirce akai, sai ya ɗauke ka, shi kenan an huta da bala'i. To don haka Abba ya riga ya ci gwamnan Kano, Allah ya riga ya bashi. Ni magana da nake yi akan wa'ancan abokan hamayyar tamu, wanda duk wani cikakken mai hankali ɗan kwankwasiya zai fito yayi wannan maganar. Ba na jin daɗi yanda zan ga ana zagin iyayen wasu. Shin da me za su ji? Da faɗuwa za su ji, ko kuma da zagin da ake yi musu, ko kuma da rashin nasarar da za su ci? Na farko dai mutane ne sun riga sun je ɓacin rai akan su sosai, dole su fitar da abin da yake cikin zuciyarsu. Amma ni a matsayina na cikarkiyar yar kwankwasiya, har in dai ina da daraja a cikin tafiyar kwankwasiya, sannan kuma ina da wani ɓari a cikin social media nan a tafiyar kwankwasiya, dan Allah dan Annabi kar wani ɗan kwankwasiya da ya ƙara ɗauko hoton wani abin da ya shafe su ko kuma abin da ya shafi rayuwarsu ya zo ya yi zagi ko ya ci musu mutunci ko wani abu, ku kyale su. Wanda na san cewa ko da a ce Madugun ne zai fito yanzu ya yi magana akai abin da zai ce kenan, ku kyale su da bakin cikin ma da yake damun su kadai ya ishe su. Sannan kuma ni tausan da nake cewa abokin hamayyar mu wanda ya fada a cikin zaben Kano ya bani shine, na farko ka duba ka ga yanda mutane suka yi tatirindo suka goyi da bayansa kaza, amma lokaci guda ana cewa ya faɗi, duk sun zame daga cikinsa sun kyale sa. To wannan ba ma iya a kansa ba, izina ce ga kowa da kowa, ba iya kansa ba. A lokacin da ake tunanin kana da shi kai ne mutum, lokacin da baka da shi ba mutum bane ba kai. Shi yasa na kasance mai ra'ayi a cikin rayuwata ta duniya, ina da ra'ayi. Duk zagin da za su yi mana, dan Allah dan Annabi ku kyale su. Babba ne ko a gidan giya, mu nuna musu cewa yanzu mu ne, sannan mu nuna musu cewa mun san mutuncin kanmu, sannan mu nuna musu cewa ba mu da lokacin su, sannan mu nuna musu cewa ihu suke yi bayan hari. Ai duk mutumin da zai zo yana zagin ka kaɗi kula shi, tafi ɓata mai rai akan ka tanka mai. Ku daina zagin su mutane na, dan Allah dan Annabi, ku kuma Allah ya ba ku